malam Jafar sun zagi malam Albani. Ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To mana ku bari saki video. An zo ana maganan ba annabi kariya, kun tashi kun zo kuna cewa wai waɗancan yaran sun zagi Jafaru sun zagi Albani. Akan zagin Jafar da Albani mu muke magana hukunta su. Ina ruwan mu da Jafar da Albani? Shi Jafar mutum nawa ya zaga, shi Albani dan kwaya mutum nawa ya zaga, Jafar mutum nawa ya zaga, Albani mutum nawa ya zaga. Duk ba ku ga sun zagi kowa ba ku. Wato sai yanzu da aka ce musu an ce musu wai an ce Jafarin banza Jafarin wofi, Albanin banza Albanin wofi, shine hankalin ku ya tashi. Muna nan bata canza zani ba, Jafarin banza akan manzo Allah, Albanin banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana annabi waye wani jabar gadan kaya, waye wani dan kwaya mara mutunci wai shi Albani. Duk su gama zagin bayin Allah, su gama cin mutuncin su, yanzu ku zo kuna so a daga kafa ba sassauci. Akwai makaratuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu, suka koyar da boko haramun. Duk wannan boko haramun da kashe-kashe da ake ba koyarwar su Jafaru da su Albani. Zama koya koyi. Yan boko haramun kawai ku zo kuna magana a kansu, an taba su. Kari ba su suka koyar da ta'addanci ba Albani bane ya ajiye wani a cikin masallacinsa ya tambaye shi ya ce ma don Allah masu kira na ku daida don Allah kuma yau ban dokan kira. Jafar ne a gurin Jafaru Muhammadu Yusuf yayi karatu, aka sa muryar shekau ga muryar muna da ita, yana cewa su Jafaru ku kuka koya mana ba za mu bari ba. Shi ma Albanin kuma ya fito ya faɗa ya ce duk Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga boko haramun ba sai su, akan waɗannan mutanen baƙaƙen 'yan ta'adda wanda ta'addancin da suka assasa ne ya tafiyar da jininsu. To wannan bidiyo wai da ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam bi mana wai a hukunta su baffa hotoro. Wannan maganan ne da shi yana yi wa wasu 'yan izala ne raddi da suka cewa wai ai su baffa hotoro sun zage malam Jafar, sun zage shi malam Albani. She malam fata ke maganan cewa ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kuna maganan wai an zage malam Jafar da malam Albani. Yayi maganganunsa akan wannan ita ce magana, wannan ita ce magana. To amma wanda ya tashi shekarunsa yana da awansa da su ababa. To kuma me ya kawo wannan maganan nan da ya kawo shine batun kariya daga janabi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa waɗanda za ka gan su kan Facebook suna wasu maganganun da ba haka ba, shabin yana da ban mamaki, suna wannan kuma ga kadiya kan Facebook jiya aka yi, sai ka zo ka kara da ƙarya da kage. Ga maganan kan Facebook, maganan yana nan kan Facebook, ba shi ka zo ka juya wani maganganu, ka juya maganan sama ka kawo ƙasa. Ita ce wannan shine abin da ya faru. Ana magana ne ga janabi na annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru kenan. Ana magana ne ga janabi na annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ake batun su baffa wai sun zage malam Jafar, sun zage malam Albani. Shi malam Abul Fatah ya fito, ku sake ji abinda ya hasasa wannan. Yasa in kaga wani ya tsaya gefensa yana wasu maganganunsa kaza maganan shekara da shekaru, maganan kaza, maganan da wannan shi ya je kago abin shi, wala Allah kasan magana faru, kowa na da nashi abin da ya taba damunsa, amma abin da ya faru, hakikanin abin da ya faru shine wannan, hakikanin abin da ya faru ya hassasa wannan shine wannan. To yanzu tsakaninka da Allah da Annabi, in ana maganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kuma ko shayanan ɗarika wa maluma shi'a wa shanin izalan kakabwa, ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa ita ce wannan shine abin da ya faru. Yasa in mutum kana da maganan faɗi ko wani abu, shine wannan abin da ya faru. Akwai wanda yayi na farko, bidiyon da ya fara yi na farko, to wannan ne zo ba da reply cewa ana magana duka dai similar magana ne, similar abin da ya faɗi shi ya faɗi daidai da wannan. Ita ce wannan shine maganan da yayi, wannan shine maganan da yayi. Kowane mai dogon gemu ya kira, an zo ana maganan ba annabi kariya, kun tashi kun zo kuna cewa wai waɗancan yaran sun zagi Jafaru, sun zagi Albani. Akan zagin Jafar da Albani mu muke magana hukunta su. Ina ruwan mu da Jafar da Albani?
shi Jafar mutum nawa ya zaga, shi Albani dan kwaya mutum nawa ya zaga, Jafar mutum nawa ya zaga, Albani mutum nawa ya zaga. Duk ba ku ga sun zagi kowa ba ku. Wato sai yanzu da aka ce musu, an ce musu wai an ce Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi, shine hankalin ku ya tashi. Muna nan bata canza zani ba. Jafarin banza akan manzo Allah, Albanin banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana annabi, waye wani jabar gadan kaya, waye wani dan kwaya mara mutunci, wai shi Albani. Duk su gama zagin bayin Allah, su gama cin mutuncin su, yanzu ku zo kuna so a daga, ba daga kafa ba sassauci. Akwai ma karatuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu, suka koyar da boko haramun. Duk wannan boko haramun da kashe-kashe da ake ba koyarwar su Jafaru da su Albanin bane, yan boko haramun kawai. Ku zo kuna magana a kansu, an taba su, gari ba su suka koyar da ta'addanci ba. Ba Albani bane ya ajiye wani a cikin masallacinsa ya tambaye shi, ya ce Muhammad Yusuf almajirin waye, ya ce almajirin Malam Jafar ne, a gurin Jafaru Muhammad Yusuf ne ya karatu. Aka sa muryar shekau, ga muryar muna da ita, yana cewa su Jafaru ku kuka koya mana, ba za mu bari ba. Shi ma Albanin kuma ya fito ya faɗa, ya ce duk Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga boko haramun ba sai su, akan waɗannan mutanen baƙaƙen 'yan ta'adda wanda ta'addancin da suka assasa ne ya tafiyar da jininsu. To jama'a, shine wannan hakikanin abin da ya faru, shine sosomin abin da ya faru, shine sosomin abin da ya faru. To amma ga DSS waɗanda suka ce wannan magana kai dai malam kai hakuri, muna son dai ka dan yi wani abin da zai nuna wa family din Malam Jafar da family din Malam Albani cewa wannan abin da ya faru mun dau mataki, mu ajiye, ba za mu nuna mu kowa ba, za mu ajiye. Sai sa Malam Albani ka duba video kaga he is free, yayi free yayi wannan video. To me ainihin su wane ne a cikinsu bi ma'ana aka yi wannan, kuma wannan wala Allah mun a wurin kai gari wani na ƙasa ne, wani no astaghfirullah lazim. Shi sa wannan ai ba shi zai hana. Yau misali ka duke ni, ka buga ni, ka ce bini abinda ka hana ni, ka ce bini in hakuri in daina, she kuma na dawo waɗanda ake bi mana rigiman da su ba su bar zagin iyaye na ba su bar zagin. Yasa yanzu kai kana zata cewa ko ina na shiga na fito ma ba zan rama ba, dole na rama. Koma da ni in fito kuma in rama, koma da ni kuma in fito in rama. Adalci ne, shine kai ma ka bari shine adalci. Kuma in aka fito kuma a ga cewa an bari, in aka fito kuma a ga cewa an bari, shine adalci, shine in dai gaskiya ake nema. Ta ma garin ba gaskiya, yanzu ya kai ana irin wani magana bi mana dan cewa kai da kai hakuri za mu ajiye na dan wani rarrashe ka wuce, ya kai kuma har ga cikin NDSS, ya kai kuma har ga yan hukuma su ma suna cikin wayannan. To Allah dai sauke, Allah kiyaye. Shi yasa wannan shine abin da ya faru, wannan shine abin da ya faru. Jina da zaki wai tunanin bebe, mafalkin bebe yana bari sa cikin kansa ne, ba komai za mu fadi nan ba. Wai mafalki ko tunanin bebe da ake cewa wai na cikin kansa ne, ka gane? Shi yasa Allah dai taimaka jama'a, wannan shine abin da ya faru. Babu wani abin da ya faru. Wannan video da uga na sa muku jama'a, ku je ku nemi mu kare ma video ma na post wannan video, shine abin da ya faru. In zaka koro ainihin ga abin da ya faru, shi ma na Sheikh Abdul Fatai. Amma wani maganganun da bai kai maganan da kai da kanka kana fadi ma baka da hope, ka san ba gaskiya bane, ka zo kana fadi ba wannan maganan ka ne. Wala Allah kai abin da yake fada me mana kullun da kake da shi da shekara da shekaru bi ba